We'll go past here, so you can see the because of the science stage, so he Jamasi. Back to them. What is it? What is it? The policemen are saying that okay. We are called. When you Mira, His Excellency, Alhaji, Dr. Mahamudu Bawumia. Is better I or say culture or say Omodamakuma so. Dr. Bawumia said Modamakuma so. Now, if you or Baby Nano or the best sum, when you say Afigya not to Abba Edema MPP. That's where I'm about. May Baba Sermo said, Yamotonayo, and so I feel with dear Monshe Muma and Family. What's the boompa? Every day, my member of Parliament, Honourable Mavis, Nkansah-Boadu, one mano. Akwenya se omesomo na osomo sompa na afiwe ne pese moto abane bebre na de kwachira Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia se Afigya Sekyere ade papa na omodo esimo no ono so ihye ni monyam enti monto aban na nyefe na meba he mesme ba menuanom teacher Zongo for eho Fulani for if you say kebi mama kebi ama yourself no then you are no NDC omoni message nti no more call around almost say MPP nyeke mo for card almost say MPP Zongo for asem koka ya nike ene sana no mo ka try inti eto abebia Zongo MPP nya de wo ho ne sentia nene yen kwemo fo yen Zongo fo ehu se sansem na NDC e ka kire no enye no kre de bida ene MPP adaroma ene okediampo aw hatastro nadaroma ena yenya vice president, the first Muslim vice president ever Ghana, Alhaji Ali. MPP also ena emaye Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia vice president. MPP so mumre senior chairman carry the governor. Also, Moko so Mukoyi de obetu Franka and Yamai. Nakremoni Bako. Dr. Mahamudu Bawumia. And so much share mini nanom sidebi. Sani pay or no and obets me abeye Jumadin Edia Sumye. To Mokoye do we say Ombeye inshallah the next president of the Republic of Ghana. Parties me anyway, why not actually or dostro for every amount of the four? Mentio, this is why actually dostro for every amount of the four. Yeah, MPP, yeah,
Yeye Nkabon Party. Yeye party a Obia Chefa Eremu. Ye Konjebi. Esanse me odon wono okone pape mo obeso nsem ele wako. Na sa asenta no na MVP na ye nkremufu atina. Esa moye hakuri jama. Saboda Allah. Yanda chairman mu yace yau sun ba mu sarauta sun samu da ido suna kallo. Suna kallon mu ko mu ma muna son kanmu. Ko musulmi ya taimaki musulmi dan wansa. Allah wai mai in kai addu'a yau mun je juma'a mun roki Allah ya mana mai kyau. Mun roki Allah ya ɗaukaka mu. Mun roki Allah ya fidda mu cikin dalurar da muke ciki. To Allah wai ka addu'a kai mai ta tashi sai ya tanye ka. Isa tashi wanda za mu yi shi ne. Saboda Allah kuma in zai taimake ka yana bin ka ibn Adam ne ya tanye ka. Isa tashi wanda za mu yi shi ne yau mun samu ɗan uwanmu. Shugaba da zai zo ya yi mana aiki. Wanda ya san ka shi ya san damuwanka. Wanda ya san ka shi zai tausaya maka. Wanda ya san ka shi zai maganci maka damuwanka. Kuma in ji manya wai namu ya fi nasu. Ba ka ce ba. Namu ya fi nasu. A ce abin namu ne ya fi a ce na wasu ne. Isa jama'a yau abin namu ne. A tafi yau na ce abin namu ne. Mu taimake shi don kai ma dan wani gobe Allah shi kuma ya yi manaka. Wai ma wasu saboda son rai mun taimaki wasu saboda mun so batunsu. Yau dan uwanku wai ku yi hakuri saboda Allah, ku yi masa saboda Allah. Shi muka sa abin da zai ci gaba da manci. Isa ba Bawumia ma ana jan vote ma Bawumia ma ba saboda shi zaɓi. Saboda mu duka mu je gaba. Isa ku yi hakuri saboda Allah. Ban so na san constituency ne insha Allah ku duka kun san MPP suke da yawa nan da. An ci insha Allah nasara ya zama namu. Amma me zai zama damuwa a ce an yi election ba musulmai suka saya maɗanɗansu yadda cema ya ce an ba mu yau mu ce mun bashi baya mun sake wata rana wani alheri ya zo sun ba mu in wani alheri ya zo ɗanka ya samu wani alfarma an ce ka bashi musulmai ma ba su sanya shi Allah kiyaye mu da asara Allah kiyaye mu da irin wannan asara Allah ya sa mu ci gaba Allah ya taimake mu ya sa ya yi amfani nasara ya zama namu Baba wani fulka ce rodo eme iba eme kai fulka wani to bi jauti on samu fulka ce baba hande eme ame hali ken hali Hajia Samira wada walla kullo to da mura da kuma walla ta kullo alande wobe mai a fama ke fulka mai beleji ko hande ma amma dan sabi Allah ya sabi Hajia Samira har da kula ku te dinama har da kula ku te dinama da wannan gobe ma kun da nake da kowa ya kullo amma har da kowa fa mi ke fulbe enendo e hibbe lady dina amma ko hani min ke ba fu wada amma ko ko a heɓa ɗan seɗɗa da sai Allah waɗane. Isa no hani min keɓa munyal, no hani daranon kam heɓa enen fuje hen yeeso. Don darni kam fu min duɓi daranon fulɓe. Fulɓe no tawta golle, fulɓe no yiɗi yaa janguwa, fulɓe no tawta ceede gollira. Hajia Samira mi darana on heɓa fulɓe du heɓa. Pullo gon fuke bulgana ka ha be ben tan wono hada fulbe na mi kin ha
them around the hill like a full bed, come away or a full bed. I'm not being there. Who set the sea under what night? Handing and Sabi Hajia Sekyere. I have a name to put a handy. When they talk a pull of devil, I'm going to mean I said I'm kept by eating. I must say, I'm the job, hitting a flower, the pull up, hitting a flower, a sweet barber. So Hajia Samira Lati, the first lady who pull up and a boy by Ghana Town. Do me one love to see the rubber. Do a long time. Do a long time. They don't go to school. Only you don't know. And the ballot boy, Simon, I believe. For Jamasi, pull your debt for one a lot of things. Only now, only now. When he on now, so the honey be on it. On your second name, can you or the head of the year? I'm the town what I'm telling you. I'm the very young population. I'm the town one that I'm making some for mother. Where are my predecessor students? So on December 7th, when you go to the polling station and you receive your ballot paper, this is what it looks like. Don't worry yourself to look anywhere. We are blessed to be on the top. The first person you'll see on the ballot paper is Dr. Mahamudu Bawumia, inshallah the next president of the Republic of Ghana. You'll see the elephant symbol next to him, and then you put your fingerprints next to the symbol, and you voted for Dr. Bawumia, you voted for the MPP, you have voted for your future, you have voted for progress. Similarly, when you receive your parliamentary ballot paper, you'll see this beautiful face at the top, and the elephant is next to her, and then you thumbprint next to the elephant. You voted for your member of parliament to go to Accra and bring all the good things for your benefits. Amen. Asante. MP Akasa, Wachurch Mapa Intimate Sherman, Okajo ballot paper now. Many of them can say, how much you been Kumo? How much you for? Make your phone, baby. Just so now. They